Allah da shuwa shine mabarro mai magana da sandararro al'amarinsa ya fice kamar ruwan daɗi. Allahu rabbi salli ala manzo Muhammad ruwan daɗi. Amma ni na yi datti zani ga mai fitar da datti mai datti taho mu zakewa ruwan daɗi. Allahu rabbi salli ala manzo Muhammad ruwan daɗi. Nema ka bar ruwan nan wanda ka bai wa jama'ar nan har da Ababakar masoyi ga ruwan daɗi. Allahu rabbi salli ala manzo Muhammad ruwan daɗi. Domin shi ya yi tajalli daga Allahu ya yi tajalli da kan kaunatin tajalli ga ruwan daɗi. Allahu rabbi salli ala manzo Muhammad ruwan daɗi. Domin gatan marayu Muhammadu kai kaɗai ka rayu da tarbiyyar Ubangiji sai da cikin daɗi. Allahu rabbi salli ala manzo Muhammad ruwan daɗi. Nema da tarbiyata har da gidanmu har makota da kai ne kake Muhammad ruwan daɗi. Allahu rabbi salli ala manzo Muhammad ruwan daɗi. Hata ruwan da zan sha ka koyan ni yadda zan sha madalla da sayyidal kaunar ruwan daɗi. Allahu rabbi salli ala manzo Muhammad ruwan daɗi. Hata abin da zan ci ka koyar ni yadda zan ci madalla da sayyidal kaunar ruwan daɗi. Allahu rabbi salli ala manzo Muhammad ruwan daɗi. Domin shi ne mabarro mai magana da sandararro al'amarinsa ya fice kamar ruwan daɗi. Allahu rabbi salli ala manzo Muhammad ruwan daɗi. Rabi ne roƙo gare ka don Muhammad shugabana, Rabi kai rahama ga uwata har da Adamu ni ubana, Rabi kai rahama ga ya Idrisa dan ya kwanta dama. Rabbi salli ala Muhammad